don haka ne kiran gwamnatin jiha da mai girma Dr. Dauda Lawal, Your Excellency, ya sa baki ya nada kwamiti a yi binciken wanga al'amari domin a dawo mana da haƙoƙanmu. Wasu daga cikin tsofaffin ma'aikatan hukumar Community and Social Development Agency CSDA a takaice kenan suke kokawa tare da buƙatar ganin cewa gwamna Dauda Lawal Dare da ta bibiye biyan hakkokinsu tun da dai sun kammala kwangilar da aka basu. Da gudu za mu iya Tallar Tinubu. Mu alhamdulillah Kadiba Sokoto haka ne. Sanadiyar ɗaya subsidy don yau ban shakkun duk da bature in kawo cikin jihata shi buɗe wani kamfani don ya ga garin da zai buɗe. Aliyu komi zaman ka karami ko jikan jika ne hake in dai kana da rawar da kaka iya taka cikin harkar siyasa to zai baka dama. She jagora na ba wanda ka boyewa ko ya taya Abuja ba ga Murtala dan iya. Yau karami na cikin su Alu. Yau an waye gari yanzu ga in kana son ganin Murtala dan iya gida ne yanzu kana gani ne. Sannan duk duniya ta shaida. Yau in ka kwaɗi wani to kai siyasa APC don Murtala dan iya babu gardama ciki. Wannan dai yana zuwa ne yayin da ake ta canza sheka daga waccan jam'iyya a koma waccan wannan ya shiga waccan. Shine Malam Nura Muhammad Ciso ya ce shi kan ya koma jam'iyyar APC domin ko Bola Tinubu zai yi talla a 2027 labudda. Jam'iyyar da ya ce ko a garin Sokoto tana da dattawa irin su Sanata Wamakko da kuma shugaban hukumar ba da tallafin karatun gaba ga sakandare Murtala Abdulkadir ɗan iyan Jarma. A wani babban taron masu ruwa da tsaki kan masana'antu a Afirka da yake gudana a birnin Nairobi ƙasar Kenya, an ji tajirin ɗan Najeriya nan Dangote ya ce yana shirin gina katafaren matatar man fetur da za ya taci ganga 650 a kowace rana ta maliki yawmiddini. Mai saurare assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yasir Sanusi daga Bakuli nake. Ni ke farin cikin kasancewa tare da ku ta cikin shirin an ce kaci. Shirin da ke duba batutuwan da suke tasowa musamman da suka shafi al'umma kama daga siyasa, shugabancin jama'a da ma duba ƙorafe-ƙorafen da suka shafi al'umma. Kuma shirin na zo muku ne ta Facebook ta kafar yada labarai ta DBM Hausa Gaskiyar Labari. Aikin jarida aiki ne da ba a yi da tsoro, sai kai karatu kai ilimi ka samu horo, sai ka zamo jajirtacce ni na wa ƙwaro, sannan ka nemo labari ko babu taro, sai ka faɗawa al'umma masu sauraro. To za mu fara ne da jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Wasu daga cikin tsofaffin ma'aikatan hukumar kamfani na Social Development Agency CSDA a takaice su ne suke kokawa suke miƙa buƙatar a taimaka ga gwamnatin Dauda Lawal na jihar Zamfara da ta agaza musu ta bibiyi hakkokin nasu hukumar. Hukumar ta CSDA dai yana ƙarƙashin tallafin bankin duniya ne inda take gudanar da ayyukan da suka shafi gine-gine da raya ƙasa. To sai dai kuma a zantawar mu da wani Malam Aminu Lawal tsohon ma'aikaci ne na hukumar. Ya ce suna bukata ga gwamnatin Dauda Lawal na jihar Zamfara da ta yi binciken kwakwabta biya su hakokin nasu. Tun da dai in an ba albasa ruwa a bayalu. Akwai ƙa'idodin da Walban na sa cewa garatuti bayan shekara 4 za a biya shi, za a ba kowa 40% na albashin shi. Ga wacce ma'aikata? Ga Zamfara CSDA. So sai ga shi lokaci ya yi an ba mu 14% maimakon 40 an ka ba mu 14.4%. Ba a kira mu ba a muna bayanin komi ba, sannan general manager watan 10 ya kira mu ya cewa za a ba mu 40%, sai ga shi Disamba ta yi ba a biya mu ba, sai watan 3 an ka ba mu 14.4 maimakon 40% na albashin kowa. Ba a kira mu ba a muna bayanin komi ba, kuma an ta tahiya haka nan. Bayan wannan 2023 akwai Walban ta tura sakula na ƙarin albashi 50% kowa, sai ga management sun ƙara makansu wannan albashi wata 5 sun haƙa da sauran staff. Sai daga baya mun gano, ni da kaina na je wurin coordinator na jiha gaba ɗaya na gaya mashi cewa ga abin da ake ciki. Ya je tuntuɓe su, bayan ya tuntuɓe su ya dawo ce lalle ya tuntuɓe su abin nan sun yi shi, kuma ya musu faɗa ya ce a tabbatar da an biya mu wannan 50% mu ma. Aka ta tahiya ba a biya mu ba, ni ƙara coordinator magana ba a biya mu ba, na sake zuwa wani ya ce za a biya mu ba a biya mu ba. Na biyu kenan. Na uku wanga wata shi na 4 ba a biya mu albashi ba. Sannan shekaran jiya kwana 5 da na wuce GM ya biya wasu kuma bai biya wasu ba, na wata 2 bai biya wasu ba. Bayan wannan akwai matsala ta 3, wani alkawali na su ma wasu kuɗi a ne.
su ma sun tabbatar za su ba da su ma ba su ba da su ba. Don haka ne kiran gwamnatin jiha da mai girma Dr. Dauda Lawal, Your Excellency, ya sa baki ya naɗa kwamiti a yi binciken wanga al'amari domin a dawo mana da haƙoƙanmu. Kamar aikin menene kuke a wannan shiri na CSD ne? Aikin da muke yi muna yin gine-gine, muna yin gadoji, muna yin makarantu da sauransu. Tsawon wani lokaci kuke wannan kamfani, wannan ma'aikata? Yau kusan shekara 17 muna wanga ayyuka. Kun kai ku nawa da kuke irin wannan aiki a wannan karkashin wannan hukuma? Mun kai kusan mutum 87 zuwa da 8. Ya kuke ganin yake haifar da wannan matsala? Abin da gaskiya muke tuhuma ka haifar da wannan matsala ko piston ɗin kuɗin ne ake yi sai a yi watanni ba albashi. Ga rigimu sun mana yawa, ga basu sukan mutane muna hudodi na kasuwanci a wurin. Amma sai ya zan ana jan lokuta. Su waɗanda ke biyan mu basu suka sai su ta ganin kuma muna masu ƙarya. Ga jiha 25 ga wata za a musu albashi. Amma mu mai wata 3, wata 4, wata 5, wata 8 ba albashi. Menene saƙonka ga gwamna a yanzu? Abin da saƙona gare shi, ina son ya naɗa kwamiti ga Zamfara CSDA management a yi bincike a gane yadda al'amuran ke tafiya don domin ana wahala ma'aikata ba a albashi kankari sannan haƙoƙa ba a ba da su an danne mana haƙoƙa ana ta warar da mu sannan waɗanda ke biyan mu ba su suka waɗanda muke business da su ana wahalshe su kuɗaɗen mu duk suna wurin amma sai a wata 4, 5, 6, 7 babu albashi ana ta wahala. A to balansin dai yana ɗaya daga cikin shika-shikan aikin jarida tun ba yau ba. Ma'anar dai shine in an ji wannan a ji wancan. Wakilin mu ya tuntuɓi hukumar CSDA a jihar Zamfara da ta musanta dukkanin zarge-zargen da ake jefa mata. Tana cewa waɗannan kalaman ba su da tushe balle makama. Inda ta ce ma, to ai shi korarren ma'aikaci ne da ta kora a baya sakamakon wasu dalilai. To yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2027 da ake tunanin cewa komai na iya faruwa tsakanin jam'iyya mai mulki APC da ADC mai adawa a ƙasar nan. Wasu daga cikin 'yan jam'iyyun na canza sheƙa daga waccan jam'iyya zuwa waccan. Shin wai ma, me yasa suke canza sheƙa ne daga waccan a koma waccan? A makon nan ne dai ɗaya daga cikin shugabanni a mazaɓar magajin garibi da ke jihar Sokoto, wato Malam Nura Muhammad Ciso, wanda wasu ma suke masa kallon wani jagora a siyasa, inda ya ce ma ya canza sheƙa daga jam'iyyarsa ta PDP da yake ganin an kassara inda ya koma APC. To amma sai dai Malam ya ce ya koma APC ne saboda manyan dattawan da yake gani a cikinta. Ya ce a jihar Sokoto akwai irin su Sanata Wamakko da yake ganin ya kamata yi musu siyasa. Uwa uba akwai Murtala Abdulkadir ɗan iya, wanda ya ce kowa na iya ma Murtala siyasa in dai har ci gaban al'umma ne a gabansa. Haka kuma Malam ya ce ko shakka babu za su tallata Tinubu a siyasa saboda ya cancanta. Farin jini na APC yanzu shi ya bani sha'awar yanzu in shiga jam'iyyar APC. Halin da ake ciki yanzu a duk abin da ake magana na haɗaka waye-waye da sauransu sabuwar tahiya in ka lura duk tsohin mutane na waɗanda sun kasa ba mulki ba sabbin mutane na ba waɗanda an ka hito da su cewa za su yi mulki wanda ba mu sani ba babu wanda bai mulki ba cikinsu mun gani kuma duk inda ka ji ana magana sabuwar haɗaka to lalle zuwa ƙarshen ta wacewa zai. Baka ganin kamar wata kirkira haɗaka za ta taimaka wajen kai Najeriya ta domin tsira sanda wasu na kallon cewa kamar APC ta ruguza komi. Shin ba 'yan arewa bane? Ai duk 'yan arewa ne. Ba wasu mutane na daban da an ka kirkiro da su ba an ka ce za su kawo canji da duk kowane su ya mulkin Najeriya ya mulkin jiha ta kuma mun gani ba su sauya komi ba. Ƙarshe kowane da ra'ayi ne kowane da abin da yaka bukata ya cimma. Duk lokacin da ga haɗaka ta kai ga ƙarshen magana cewa kowa bai samu abin da ya kaso ba ƙarshen ta duwa cewa za su yi. Me ka gani a jam'iyyar APC ta Bola Tinubu wanda ya baka ƙarfin gwiwar koma a cikin ta? Aliyu komi zaman ka ƙarami ko jikan jika ne hake in dai kana da rawar da kaka iya taka cikin harkar siyasa to zai baka dama. Gida ne a buɗe yake yau in kana son gani ne yanzu ga kana gani ne ashe jagora na ba wanda ka ɓoyewa ko ya taya Abuja ba. Ƙarshe kuma ga Murtala ɗan iya yau ƙarami na cikin su Alu. Yau an waye gari yanzu ga in kana son ganin Murtala ɗan iya gida ne yanzu kana gani ne sannan duk duniya ta shaida yau in ka kwaɗi wani to kai siyasa APC don Murtala ɗan iya babu gardama ciki da gudu kaka jin mutane na cewa lalle in dai don Murtala na za su don an gani a ƙasa saboda alheri ne ya mamaye jihar Sokoto mai kyauta ne mai ra'ayi da jama'a ne mai tausayin al'umma ne yana son ci gaban jiha yana son ci gaban al'umma ne ashe duk waɗanda ka samu kanka cikin waɗanga mutane to wajibi na ai ka bi su. Yau Bola Tinubu ƙarshe dai ya iya ƙoƙari ne daidai gwargwadon yadda ya ka iya yi. Kamar me da me ya yi? To na dai san nan an haɗa haɗakar sojoji har da ministan ƙaramin minista
Matawalle da kai ne Bola Tinubu ya bada dama cewa taho birnin Kebbi don ya jagoranci jawo wa'ancan matan da an kama ya wuri wadda an doke. So ya izo minista Sukutum, ina ganin ya sati nan. Wasu na ganin jam'iyyar ku ta APC kamar ta kasa a yanzu. Shugaban kasa Bola Tinubu ya ɗebe haraji, abubuwa sun yi tsada da sauransu. Shin anya kana ganin za ku iya tallar Tinubu a shekarar 2027? Da gudu za mu iya tallar Tinubu. Sannan ɗebe subsidy kusan in ce mu alhamdulillah kadiba Sokoto ha gani. Sanadiyar ɗebe subsidy garinmu ya zama wani city. Don yau ban shakkun duk da bature in kawo cikin jihata shi buɗe wani kamfani don ya ga garin da zai buɗe kamfani don maraya ta koma maraya. Ta inda an ka hito lokacin da kila bai zama city ba a kawata shi ba, kana iya shigowa ka ce local na baka iya kawo kamfanin kana. Amma yanzu in ka dibi jihar Sokoto yadda ta kai kyalkyali da ranar da daddare. Hamshakin na tajirin ɗan kasuwar nan nahiyar Afirka Aliko Dangote ya bayyana shirinsa na gina katafarayar matatar man fetur da za a iya cewa a kowace rana za a yi tace ganga 650. Dangoten dai ya bayyana haka ne yayin da yake wani jawabi a wani babban taro na masu ruwa da tsaki kan masana'antu a Afirka. Taron da ya gudana ne a birnin Nairobi na ƙasar Kenya. Dangote ya ce shirin wani mataki ne na bunƙasa masana'antu a nahiyar Afirka. Taron kuma wanda shugabannin Afirka da masu zuba hannun jari da masu ruwa da tsaki kan harkokin masana'antu suka halarta. An shirya taron ne domin magance matsalolin makamashi a nahiyar. Aliyu dai ya ƙara da cewa lokaci ya yi da Afirka za ta inganta masana'antunta na cikin gida tare da rage dogaro da shigo da man fetur daga ƙetare. A wurin jawabin Dangote ya ƙara da cewa bunƙasa masana'antu musamman na tace mai da samar da taki da sauran abubuwan da ake samarwa daga man fetur na da matuƙar muhimmanci wajen yaƙar talauci tare da samar da ayyukan yi a nahiyar. Samar da matatar a gabashin Afirka dai na cikin wani bangare na zuba jari na dala biliyan 40 da kamfaninsa zai yi nan da shekarar 2030. Duka kuma da wannan ne shirin na wannan lokaci ya kammala. Dan ma lokaci in ji Larabawa time of in ji Turawa. Sai tishaniya kwale-kwale in ji bare-bari ko kuma in ce kanuri. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin cewa shirin ya zo muku na an ce kace a kafar yada labarai ta DBM Hausa gaskiyar labari. Yasir Sanusi Digar Bakule ne suna na ke cewa na bar ku lafiya.